Dorayi Voice of Wisdom, mafi kyawun malami. Alhamdulillah, ina mika godiya ta gare ku masoyan Dorayi Voice of Wisdom, duk wanda yake sauraro, wanda yake kallon mu, wanda yake rabawa da sauran mutane, muna godiya sosai. Yawan masu kallo yana ƙaruwa kullum. Kuma wannan nasarar ba ta mutum ɗaya ba ce, tamu ce gaba ɗaya. Muna taya kanmu murna, amma fa tafiya yanzu ce ma ta fara. Ka taɓa tambayar kanka me yasa wasu kalmomi suke shiga zuciya, amma wasu suna ɓacewa kamar iska? Saboda hikima ba ta cikin magana kaɗai, tana cikin rayuwa. The best preacher is the one who preaches with his actions before his words. Mafi kyawun malami shine wanda aikinsa ke wa'azi kafin maganarsa. Ayyukansa suna magana fiye da harshensa. Yana koyarwa cikin natsuwa, cikin halinsa, ba cikin hayaniya ba. Muna rayuwa a cikin abin da ake kira paradox of practice, wato muna sane da gaskiya amma ba mu aikata ta. Mun san daidai amma muna da dalili na yin kuskure. Magana ta yi yawa amma aiki ya yi ƙaranci. Amma duk lokacin da mutum ya manta da kansa, rayuwa tana da hanyar tunasar da shi. Wannan shine return of the press. Lokacin da zuciyar da ka danne ta dawo ta tunasar da kai wane ne kai, tana kiranka ka koma ga gaskiya, ka rayu da abin da kake faɗa, ka zama abin da kake koyarwa. Don haka kafin ka gaya wa duniya yadda za ta yi tafiya, ka duba sawun ƙafafunka, ka bari ayyukanka su zama harshenka, domin duniya tana sauraro ko da baka ce komai ba. Wannan shine Dorayi Voice of Wisdom, inda kalmomi ke samun ma'ana ta hanyar aiki.